almuhi Allah qadiru kai zan sanya farkon baitika mai sanya lalura idan ya so ya kawo waraka mai kashewa amajid mai rayawa inda ya so haka idan ya so haka sai ya cire makarai ko yan uwa ba su so ba bazana wuce ba sunu sine sai na cika sharada na gayyaci shehi sharif a waka ta yayi shimfida ya tsara salati ga shugaban mu da baya yin fada a baya yin fada alihi da sahaban dahaba wasu can ba Allah da ban salatin ka dinna maras adadi ka dada a gurin mafificin bayin ka Muhammadi wanda duk ramar ka Allah ta'ala shine sanadi kai ne mudi shine al-Qasim Ahmadi baban Fatimatu Nema gaman salto da da badan kai ba Allah wahidin ka ci kan jagoran shu'ara o gaba daya shi Rabi'u Allah ka gafarta masa madan muwa Sharifi Rabi'u dole kunni ne maka jinjina Kati maki sha'ire daban-daban ko gun iya magana Ya halimu da hasada da bibiyar mata in kuntuna Fasikanci ya hana nabiyanka sharifi ne fa ban hango ba sabaiwa a ta tsara waƙoƙi ga Muhammadu in yana zaba baituka zaka ga kowa baya san gudu faraka je baitukan da ya yawa ma'aiki Ahmadu idan ka je baitukan zaka ce kunni na Kaduna bai ƙarya ba أسألك اللهم أن تشرح لي صدري دنّا ينفي يبو كمحمد سيد البشري بابا مي أرزكي مشاير دكن تاجري واندا دقوان مي أكوي أقابا سايا زم المهاجري با wanda ya samu wannan abu a gurin Allah ba dan shi ba Allah wahidin ka ci kan jagoran shu'ara o gaba daya shi Rabi'u Allah ka gafarta masa ba dan muwa kai sharifi Rabi'u Allah ya sassa ka maka Aduwar mu da kai kwarai ciwo na duk ya waraka Da a ce ban bi ka ba sunu su kunni da na hallaka Allah mun gode maka tunda ka bar ni a tutar shi ba wani can ba Allah
je baitaka da yayotan kafin mutuwa daga jin bai itattaka bai iwa ta sharifi ta yawa adan haka sha'irai dan Allah mu daina kururuwa mata shi farin ciki shugaban mu yana aljanna ba karyawa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ya ma'aikin Allah Rabi'u ne baban Fatihu Ya zo yayi gaisuwa har da baitocin sabuhu Hannun sa da akwishi na bara'in sanwarta da hu Ba wanda ya zo gaban ku da yunwa bai koma goshashe ba Allah wahidin ka ji kan jagoran shu'ara o gaba daya shi Rabi'u Allah ka gafarta masa ba dan muwa Sha'iran mu na duniya mun yi kiwar shi Rabi'u Ya zama garkuwa gumma waka ya zama nafi'u Bawani mai wakar yabo sai iya fita gonar Rabi'u Allah ya masa daukaka komai ki ba zai ce haka ƙarya ba Nayan godiya sutura kun yi mani da'ima Ya Rasulallah began ku ne yansa aka sanni ma Daraja ta dai da nazam sharifi ayan Fatima Shi yasa jama'a suke so na har suke mani khidma Ya zamana a rayuwa komai na bida ba zai yi min nauyi ba Allah wahidin ka ji kan jagoran shu'ara o gaba daya shi Rabi'u Allah ka gafarta masa ba dan muwa Mai tawari'u ne kwarai Wakokin shi ku bincika Gashi jikan na annabi gashi mai saukin kai ne haka Wanda duk ya san shi zanince na zai maimaita maka Ga wani baitin ma da yayi na tawadhu kar da ku ce fa ban kawo kare mun bari wani mai kwaikwayan harsanu ne suna na Rabi'u me kamanta halin ka abu ne kan kan bace da ni wai ni ma nan sha'iru ne mazaunan ahalin su fa a gaya masu ni ba kwansu ne na zo in ci arziki Me mani iso zono banda na inatua Allah wahidin ka ji kan jagoran shu'ara o gaba daya shi Rabi'u Allah ka gafarta masa ba dan muwa Sha'iran duka duniya mu aje kuka mai addu'a Malaman mu na duniya fadi suke zai tashi cikin sa'a Malaman mu to ashe ma yan uwa ma aje
ce komai mai fara'a tunda sharifi ya cika da kiran Allah ne ba kiran kowa ba Allah wahidin ka cikin jagoran su arau gaba daya shi rabi'u Allah ka gafarta masa ba dan mu ba sharifai da ku ya hakuri jana ku ya hakuri kadarawa ma ku ya hakuri malamai ku ya hakuri shairai ku ya hakuri zakirai ku ya hakuri masu kudi ku ya hakuri talakawa ma bi ya hakuri maikata ku ya hakuri dan kasuwa kuma ku ya hakuri tsofaffi ku ya hakuri matasa ma ku ya hakuri yan yara ku ya hakuri mata ku ya hakuri sarakuna ku ya hakuri annabawa ma ku ya hakuri malaiku ku ya hakuri rauhani ku ya hakuri aljanu ma duk ku ya hakuri Allahu Ubangiji gafartawa shehu mu ba dan mu ba san kunni nan ne ni zan tsaya kai hakuri ba baitika babu murya bakin kafiya na san sha'irai daban-daban za su yau marsiya yanzu zan bar shehra bi uye kariya ya ban saba kariya ba da na zo shiga na yi koyi daga kanmu ne ma'ana annabi adamu na ji a tarihinsa ne sanda ya ce itaciya wacce ubangiji ya hane shi ne wannan ya sanya Allah fushi dan an sabe shi ne da ya kama gaba da baban Fatima banga an yi mai komai ba ya sayyidina Umar da ma kai Faruku ne dukkan wani kafiri ko she dan kai do dan sane har shan ka fadar sana ka tari da fadar qur'anu ne shi yasa na ga aka mata zo na gaban ka zugune na zo in ci arziki a ga wa baban Fatima na tuba